ba ma sai harija ba, akwai namijin da zaka aure shi kaji baya gamsar da kai kwata-kwata, in an zo saduwa baya maka yanda ranka yake so. Akwai namijin da zai kwantar da mace, shi ya zo yana tunanin ya kwantar da mace zai yi buƙatarsa da ita, to ka kwantar da ita ka hauta ka yi buƙatunka, sai aka zo bata gamsu ba, yau da gobe sai Allah. Maganar darajawa babu shi a tsakaninku, saboda ita za ta ga ai kai ɗin banza waye kai baka ishe ta kallo ba. To haka in amaryarka ce ta zo a wannan siffar ko in ce halitta, to kai da kanka fa ka san daidai, tunda kai fa matan nan tunda ka auro ta ba ranar da ka taɓa hawanta ka ji ta gode maka ko ka ji ta ishe ka ko ta ji ka ishe ta har ka ji daɗi hankalinka ya kwanta. Kai dai kawai in ka kula za ka ga sai dai ka gaji ka sauka ka huta ka gaji ka sauka ka huta ka hau. To ko jaki ne ma ai yana son hutu, balle kuma ɗan mutum. To duk inda aka samu mace harija wanda namiji zai hauta ya ci ta bata ji ba, ya yi bata ji ba, to ana buƙatar sauyi. Ke da kika ga mijin nan naki ba hariji ba ne, ba zai iya biya miki buƙata ba, a lokacin ba ɓata lokaci za ki iya gaya mishi. Kai kuma da ka gano amaryar nan taka harija ce, ba sai ka wahalar da kanka ba, ba sai ka tsaya kana ta lallamanta da kuɗi ko da wasu abubuwan duniya, ko ka dinga zama kullum tana mai da kai lusari, sai dai wani namijin bayan in ka tafi shi ya zo ya biya mata buƙatunta. Ɗan abubuwan da kake lallamanta da shi ta kwashe ta bashi, in ya gagara wasu har kin mota suna bayarwa, saboda kai ɗin nan ka zama lusari, kuma bayan ba lusarin ba ne, daidanku ne ba ɗaya ba. To in dai har ka auri mace ka ga daidanku ba ɗaya ba, me zai sa ba za ka janye tallafi ka rabu da ita kai tafiyarka ka auro daidanka ba? Saboda son zuciya sai ka zauna kai ta kashe ma kanka lokaci kana mata hidindimu wanda ita wani namijin za ta je can ta ɗauko, shi kuma shi ne daidanta, bayan ka fita shi ne zai mata hidima daidai yanda take so, shi ne wanda maɓullin motar da kake ganin ka burge ta ka bata na amarci, shi ne ita kuma take tsammanin ya burge ta bashi. Ɗan kuɗin kashewa, ɗan kati, ɗan wane ne duk fa tana tattala shi ne saboda menene? Shi ne daidai ɗan uwanta hariji wanda in ya zo ya hauta sai ya biya mata buƙata kafin ya sauka. Kai kuma ba ka iya yin haka, me zai sa ba za ka rabu da ita ka auro daidanka ba? Ko kuma ke me zai sa ba za ki rabu da shi ki tsaya sai ya rabu da ke ya sauki ki auri daidanki ba? Kika zauna kika cutar da kanki, can ita wata hariji ta haɗu da shi ta yi maza ta sa ya rabu da ita saboda ta auro daidai da ita, nan kuma ya ƙi ya buga ta buga haka dole ya rabu da ita, saboda baya da yanda zai yi da ita. Ba zai yiwu kullum namiji yana hawa kanka ya ci ka ya zo ya ce baka gamsar da shi ba, baya yiwuwa, tunda kai ba haka za ka zama ba, za ka taɓa zama jaki ba, kai mutum ne. To ke ɗin nan da kika zama mai kamar halittar jakuna, sai ki sawwaƙe mishi, ki ce ka sawwaƙe min in tafi in je in nemo ɗan uwana, tunda ɗan uwan nan naki ma kin san a inda yake, tunda kina iya samowa a zo har gida a yi miki hidindimunki, me zai sa ba za ki rabu da shi ba? Ki nemi wanda zai miki na jiddin wala hairan inda ranki yake so, sai kin zauna kina cutar da aure, kina cutar da kanki, kina yin abun nan cikin satar ƙafa, satar hanya za ki riƙa bi ɓarauniyar hanya, kina ganin hakan shi ne ya fiye miki, to ai hakan ba riba ba ne, saboda a nan ake samun ‘yan biyu, ka ga ɗaya baya kama da ɗaya, ‘yan biyun nan za ka gan su ‘yan biyu ne ɗaya baya kama da ɗaya, wani lokacin kuma za ka ga haihuwan farko ba ɗanka ba ne, tunda dai ba ‘yan fashi ne suka zo gida suka yi wa mata fyaɗe ba balle ka ce ai lokacin daren farin ba ni ne na yi ba, to ka ga a nan in ka kalli ɗan za ka ce to shi kenan ɓarayi sun ci galba a kanku. A nan fa wannan tsari naka da baya yi, a nan ake samun wannan matsala. Kai ka yi ka tafi buƙata bai biya ba, shi ya zo a satan hanya ya yi buƙata ya biya, har an samu ɗa. To meye ribanka a haka? Ba ka da riba, ba amfani. Da ka sawwaƙe mata ta je ta samu daidanta, kai kuma sai ka samu daidanka wanda a auren za ku samu ribar juna. To don Allah a gyara, ango da amarya a gyara, duk in ka ji wanda ya ji ba daidai ba a cikinku, musulunci bai ce wani ya takura wani ba, musulunci bata yarda da takura ba, bata yarda da zaman auren dole ba, duk babu shi fa a aure. In aka kira abu aure fa an gama ma wannan abu komai. Don Allah to a daina, a tuba a dawo gefe ɗaya, inda in mutum ya hau kanka za ka ji daidai, ke ma in kika hau kanshi zai ji daidai, to a nan gurin sai a yi zaman aure. Amma fa zaman aure ba abu ne wanda aka ce ka yi shi na dole na takura ba, a'a ka takura wa kanka, ka takura wa wasu, wanda za ka sa shi yana satan hanyar nan takura ne, don akwai ranar dubu da zai cika, duk ran da dubu ya cika kuma ya za a yi? A nan gurin asirinku ya tonu.
me ribar shi? To ba gara ki fita ki yi tafiyar ki ba, da ki zo kina haifan 'ya'ya fuskan wannan kamar Cinedu, fuskan wannan kamar Ngozi, fuskan wannan kamar Aisha, fuskan wannan za ka ga kamar Tabawa ya dai hakan nan. To abin fa haka yake. Amma sai kun duba, sai kun dogon lissafi kafin ku gano wannan bayani nawa ba a sama na tsinto shi ba. Abu ne wanda ya faru, wanda yana nan ya riga ya faru.